sanadi, so sanadi, sanadi na so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na. Sanadina da bakin cikina, kin ci amana za ki ga sakayya. So sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadina so sanadi, so sanadi, so sanadi. Sanadina, so sanadina da zubar kukana, so sanadina da bakin cikina, kin ci amana za ki ga sakayya. So sanadi na zubar kuka hana. Ka jarraba sa'a kawai ya nuna shi ko wannan ba kyau ba. A kacci wanda ko ana bane ogani ya ginki kuma ya ji kuma ya sanya ko shi ne wanda ba abu dai kawai duwa shadin gane in gane ai kawai ai da kidan da ne ai ke zo gurin zaman su wanda yake da sabo ko me za a yi saboda haka ga kawai ka iya mu za mu zuwa ta ba matsala ba matsala to aiki ciki ni dai dan Allah ka ya haƙuri. Ai ba komai zan miki soyayya ce da a cikin so ne Ni kuma yi mana aikin kai a so ki ne shi yasa yanzu a wani ina ne gidanku ina nuna min layin ku zan dan kewayo bayan na zo gidan suwa zan tambaya kenan gidan sa Aisha. gidan sa Aisha to ba matsala Ali, ni fiye tun safe nake neman anguwar yarinyar nan na kasa gane. To yanzu ka san mene gaskiya ba zan iya dawo gobe ba. Gaskiya sai dai nan da kwana biyu sannan na huce gajiya sai in ƙara dawo. To shikenan kawai ba matsala Allah ya mu. To na gode. Abu Alayyar Musa, ya za a yi a ce ka tura wa kamfani kaya direct ba tare da escort ba? Na aishi da banza ne. Ya za a yi ni a matsayina na ƙaramin ɗan kasuwa
ma ban yi haka ba sai kai. Ita kasuwa ai da ta sani amma duk abin da ka sani ai sai an ƙara shi. Ai ya kamata idan za ka bada wa kamfanin ta ya kamata ce ka tura da domin ka samu kwanciyar hankali. Ka gani yanzu haka nake yi, hankali na a kwance yake. To ai ba komai. Ba komai, Allah ya kiyaye, insha Allah za a san abin da za a yi. Babu laifi, na gode. Madalla. Ya Hajiya ya baki da wani aiki sai bacci walla tun da muka taro da gidan nan kuma ki kenan ke kin samu wadai he bacci yanzu haka tana sama ran gani ko bismillahir rahmanir rahim kin tamana za ki ga sakayya su sanadi. kamar ya inna lillahi nan ogan in kiwa haka ya daga yana nake da sallar lami haka kamar ne hatta kana za ku ba alaikum ma kana za ku ba Ni daji na ya hana ni. Oye wannan yanyinar ta haka ta zo ta jona ta bude amma ta rufe ogaran kai ne ba a wajen fada yanzu ba wannan aikin ake wallahi sai dai wani ba wannan alaikum salam ya kan ai tsira ta fice ai Allah ai cewa ne yau ba zan fita ba zama mai yi mutum zauna mutum ta sona ko tsira ta fice da Allah ta lufi ne ma ke damu da ya kuma cewa wai halin da zai gana na fita kasuwa wai ko kalau na ce mai lafiya lau yau yana ta gida ce a gida in zauna mu dan tattauna da iyali na su ma dan ba su damar su kamar inda muka bayar kasuwa dama ya kamata mu bai iyalin mu damar su domin kuma suna da haƙƙi a kan mu wallahi kan kasuwa ce yanzu ba abin da zamu ce Allah fa sai dai gobe wallahi tsakanin mu da kamfanonin mu ba ma cewa komai sai dai gobe mun sun ma na wannan yake na mumin na ke dan fita ko ba su ne Allah ya dawo mana da ita lafiya yalla ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya mana saboda mu yanzu ba abin da zamu ce Allah ni ta gode mai wallahi saboda yanzu idan kika lura kika gani yanayin rayuwa ta riga ta canja ga gida ga waye ya gobe na zan ba abin da kike fama da shi irin bacci ai ita kina ji ina ta fara miki kira kika raba da ni aiko ba ko tsakanin mu da Allah ki dai gobe da Allah in kin hausa ma ɗakin na ko wasu fayil da na ajiye akan tebul ɗin nan da Allah ɗauko miki in ɗan duba sai wani sai ka suna nan za ki gan shi wani yalo yana nan na ajiye shi kuma wannan kamfanin ne da suka turo min na aika musu wasu kayayyakin da suke bukata na gode Hello, Mama. Mama. Kasuwa za a zo. Mama. To yanzu ya za a yi. Ban da kuɗi za ka samu. Kuɗi kake so ka samu. Mama na. Sai babu wani abu da Dadi kuma mota ta. Mota. Wace ma kika kware a ya haƙuri direba ke ko? Na iya. Ki bari idan ya kai ki dawo da ke ni da zan saya miki ma mota mamana. Mota ai zan saya miki mai kyau mamana. Allah dadi. Allah. To masha Allah. Allah lafiya. Na gode sai na dawo mamana.
malaman mu da Allah kai hakuri ya hakuri da Allah wallahi kai ban da mota wallahi mun kai hakuri da Allah da nan zuwa sanan kai hakuri da Allah ya hakuri ya hakuri da Allah wannan gayan dole man da mataki a kansa kura uba waye oga kowa ya ce ni ba ko Allah sai ya gudu shi alaikum ma alaikum da abi da uwa kai jan wuya ka gidan gaba na ba kyau ba shiru ne ma oga wallahi oga in ba ka labai wannan aikin mu ne ai ka girmi shiga wannan aiki kamar mu kowa ya ce zai kokari ketare layi billahi allazi sai mun binne shi a makabartar tarihi kai ka sani kai ma oga irin waye bane yana ji baleru kaga wannan wutar insha Allah je ka dau jinin mutumin ai wannan ba oga wannan ko ta taburbura ta yinka ba na rantsi ni ke ga ma wannan Allah wannan da kake ganin shi na rantsi da Allah sama cin gano ya kwaci Allah ko waye kai ba maganin karfe ka sha ba ko maganin ne ka sha wallahi sai na ga bayan ba wai bane ba kyau ba huce ba za a huce ba ba kyau ba da zo mu sa kai to ba kyau ba da so sanadi na Yayyata ta kusa ta girma. To ai kai kawai iyakan ki ka sani. Dan da a ce zan farke miki zuciyata. Ko ko ki da abin da yake cikin zaman ne a ce kin gaskata ka sai. Ni kuma ina so ka gaskata ni da za a ce zaka gaskata ni ko? Da an nuna maka zuciyata ko da ka sha mamaki. To ai na dade da gaskata hakan kawai zuciyar da ki ne ban ga cikin shi ba. To a da wani yana ganin zuciyar wani ne? Haka ne. to ki rabu da wannan ko sa a wurin da shi wallahi tallahi shi ne wannan ba kita shi wannan ya gare wannan wannan shi ne ya ma kai ne garin da sa gaban sa ya kai ne kai oke zaka kai mashi ba sanadina da bakin ciki na kin jamana za ki ga sakayya ai tunda basu ma komai ba shine babban arzikin da muka yi wallahi na tsorata da yawa hankali na ya tashi tsoron su nake ji ki hakuri ki kwantar da hankalinki idan yanzu abin da yake so kamar yadda kika furta kar ki faɗa dadi wannan nan saboda shi ma in ya ji wata matsala ce ta daban amma yanzu in Allah cikin hikima da ilimi zamu ba abu insha Allah zan ga mataki a kansu kar ka je ka shiga harkar su maka illa mutane ne yan shaye-shaye fa ta galiya ni da na san sai za in shiga harkar su ai ba zai ba amma dai za a bi abin cikin hikima da ilimi wallahi gara da ka gudu saboda da baka gudu ba ko wallahi illa za su ma ni to na tsorata fa ba kai da ya zaro wuka ba amma dai na san ba ina fatan ba sai yake ani dama kai nake tunani kuma na yi tunanin ma ka wuce a shi ka jira ni wallahi haka mutumin ne yake min yana ya takura min don Allah don annabi a yi wani abu a kai kula da kanka insha Allah ki ga da daji to kala na balle tsinawa ma a mota to mu za mu fita wajen nema ko to hakan ma yayi to masha Allah akwai wani magana da nake son yi da kai magana ta mice ce kan Aisha Aisha ko wata magana ce
maganar game da wannan saurayin nata. Wanne daga ciki? Ibrahim. Ibrahim? Ai ina ji da ya kalau ko? To kalau dai ba kalau ba. To ya ake ciki? To yanzu yarinyar nan saurayin nata bai da sana'a ba. Bai da sana'a. Ina ji. To amma dai haka kawai za mu zuba ido mu ganta. Ai mu ma muna so mu ganta tana cikin walwala da jin daɗi ko? Gaskiya ne. To akwai abin da kika manta. Shi rayuwa da kike gani ba mutum ne yake gina kansa ba. Allah ne yake gina masa. To shi kenan yarinya ta ce tana son abu amma ni in ce mata ba na so. Saurara da wannan magana. Bayan da za a yi a ce na canza magana akan wani ko ne ma kuke ku buɗa min ƙasa a bukata. Wannan zancen ba shi, babu wannan zancen, da arziki da talauci juna Allah ne. Babu mutumin da ya isa ice yau ya canja wani rayuwa. Wannan matsayin da kike gani na akai wa kai ne ba Allah bane? Shi ya bani kuma shi zai bashi, kuma shi yake da iko a kaina, yake da iko a kansa. Don haka kamar yanda mama na ta nuna tana son Ibrahim, babu wanda zan ba ta sai Ibrahim. Don ba na son da magana akan magana ɗaya nake tak. Daga yau ba yau ba kar in sake jin makamanci irin wannan magana. Amma fa yaron fa ko sana'an kirki bai da sana'a, wa ya gaya miki? Haka yake zaune? Kin san lokacin da yake samu yake ci yake sha? Ga samarin nan masu kuɗi masu arziki suna zuwa. Su masu arzikin waye su? Waye ne ya yi su? Allah ne. Ba Allah ne ya yi su ba? Waye ba su? Shi ya halitta shi ya halitta mu, kuma shi ya halitta su. Gaskiya ne da Allah. To ba zai yi ba. Da sake wallahi. Ba zai yi ba wannan maganar a barta. Mutum bai da gida, bai da sana'a, idan ya aure ta. Amma dai ba da kuma mai fado ba haifuwarsa aka yi ko? Ni na gaya miki wannan magana a barta. In dai wannan magana ce ba yanda za a yi a ce na canja magana guda ɗaya. Ya yi ɗan kayan karo. Ba za ki raka ni motar ba yau? A'a, zan juya. Na dai gaya ma. Rawa lafiya. Haba, a kan me? Sam ba zai yiwu ba wallahi. Kwata-kwata ba zai yiwu ba. Kawai ni ina cikin jin daɗi na kawai a ɗauko yata a kai gidan siya wallahi ba zai yiwu ba. Kwata-kwata ba zai yiwu ba, taɓa lamunta ba wallahi wannan abin. Kwata-kwata ba zai yiwu. Kawai haka nan kuro ni ina cikin jin daɗi na kawai a ɗauko yata a kai gidan siya wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, zan taɓa lamunta ba. Haba, da sake wallahi ba zan ina mu wallahi. Haba, ita ma ta je gidan jin daɗi ta zauna ta ci daɗi kamar inda na ji daɗi haka za ta zo ta tuta da ita tuta. Ni ba zan taɓa yarda da wannan abun ba. Kai, wannan matar ni za ta yi wa haka? Ya kamata in san matakin da zan ɗauka a gida. Ba za ku ne da ni mutumin banza ba. Ni ba mutumin banza ba ne. To ya kamata in san shirin da zan ɗauka akan wannan matar. Ni za ta nuna haka? Har ni na yanke hukunci a gidana yarinyar nan ta ce min ba za ta yi ba? Ni wallahi ƙarya take. Zan san duk matakin da zan ɗauka a kanta. Wallahi ba zai yi ba. Har na ce miki ki zo ki raka ni ki mai da ni mutumin banza a gari da mutunci na ki nema ki bada min ƙasa a fuska, wallahi ba zai yi ba. Duk matakin da zan ɗauka. Yarinya kuma duk abin da take so ni shi zan bata. Ko kina so ko ba kya so Ibrahim ko ƙasa yake ci a gidansa wallahi zan ɗauki ta an bashi. Wallahi ba zai yi ba. Ni ba mutumin banza bane. Ba mutumin banza bane, ina da mutunci na da daraja ta in sa yaro in turo iyayensa mu yi magana baki da baki har ki zo kina cewa wai za ki canja ƴata. Wallahi ba zai yi ba. A gidana ba a gidana ba, wallahi ba zai yi ba. Wai shi aka yi har za ki zo ina magana kina magana. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Ina nan akan matakin da na yanke. Abin da na yanke akan ƴata shi zan aiwata, kuma abin da ƴata take so shi zan bata. Don haka ba wanda ya isa ya canja min al'amari a kai. Sai dai ina mutu.
Amarci a daren amarci na ya zama dare na kuka na. Tun ranar da muka fara haɗuwa na yaba da hankali sosai, zan kuma na yaba da tarbiyyarki saboda akwai wasu maganganu da kika faɗa min wanda ya sa mutumin ne fa Mubarak da yake ta baki labarinsa, baki duk kowace irin kulawa da mace take nema a wajen kisan kauna na so zuciya na damuwa tana raina. Kuma zan ji kamar ran gida. Ba zai yi ruwa. Muna ke ba. Muna kuma ta ce ba zai yi ba. ina tunanin fa na bar kofar ɗakin nan a kofar ɗaki ok a to kuma wannan ne Ni ne mashkur mana. Daren amarci na ya zama dare na kunci na. Abokina ina gama wallahi ina jin wuta sai gura nake karba ta koyina dan dama gani. Wannan kaki a kawo ki a daren yanzu ki ce da gaki. Na kin san magana da kike faɗa kuwa?